Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Muna roƙon idan kai sabon zuwa wannan YouTube channel ɗin ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku siyi data mai sauƙi a layin MTN. Za ka shiga dialing ɗinka sai ka danna star, sai ka danna sai ka sa yawwa. Idan ya watso ma wannan fuskar, sai ka danna, sai ka zaɓi 2. Zai ƙara nuno ma nan, sai ka danna 1. Yawwa, kun gani gayi nan suka ce number 1 350 naira 50 gashi nan 7 days. Number 2 350 akan naira 25 gayi nan 1 days. Number 3 kuma suka ce wannan 1.2 gig akan naira 150 gayi nan 30 days. Kuma suka ce 4 gig akan naira 500 shi ma 30 days. So duk idan za ka siyi na naira 50 ne, za ka siyi naira 25,250 akan 1 day, sai ka danna number 1. Mu kuma 1 gig 1.2 gig za ka siya akan naira 150, sai ka danna number 3. Ma zaɓi na hudun za ka siya dai gashi nan 4 gig akan naira 500 30 days, sai ka taɓa. To da zarar ka taɓa, bari mu taɓa number 3 1.2 gig. Da yake ya jima ne, dole sai mun ƙara, ya watsar, dole sai mun ƙara shigarwa. Sai ka danna 2, sai ka zo ka danna 1, yawwa, sai ka danna 3, yawwa. A nan gun zan fahimtar da ku wani abu. Kun ga wannan process auto renew, idan ka danna number 1, da zarar ka sa kati kawai direct ta siya. Idan kuma ka danna number 2, process gayi nan on off, ka rufe kenan, dole sai ka je ka siya, sai ka danna number 2. Idan kuma auto renew kake so ka sa, sai ka danna number 1. To mu ba mu sa wannan tsarin ba, sai ka danna send. Occupation of 1.2 gig 30 days.